Assalamu alaikum. Wannan iska. Wa alaikum salam. Ya kake. Wannan da kasuwa da ranar nan fa. Na zo ne ba ku mamaki. Na zo mai da wani garna kake ba. Dama kai baka zo ba ba. Za ki sauti ne. Baka zo ba sana. Bara dai ku ji. Kamar shawa haka kake. Da so samu ne. A ce so samu ne. A ce so samu ne. Munafikan Najeriya duk Allah ya toni asirin su. Da so samu ne. A ce so samu ne. Masu corruption Najeriya a kama dukansu. Ba ta samu. A kai su birizi. Da so samu ne. Da so samu ne. A ce in bi Sunusi Lamino har garin Lagos. Ba ta samu. Kullum shashashai. So samu ne. Da so samu ne. Islami da Sunusi. Ya zama shugaban kasar Najeriya. Ba ta samu. Zai kawo da corruption. Shamu ne. A ce shamu ne. Sai da baje ya cire ASLA a kujerar gwamna. Kashin ubanka. Wato kai nan buran ubanka da muna zaman lafiya garin mushin bai muka ba ko? Ka taba ga sarki ya cire gwamna. Sai da gwamna cire sarki dan buran gwada. Dururuwan kwaka. Sai da gwamna cire sarki. Dururuwan shi. Da shamu Ya gyara. A ce shamu ne. ASLA ya cire Sidi Baji akan sarauta ya bani mulki. Ya kara. Bankara bantan butan kutuman jihin jahan bakan bantan buran ubanka. Salatin lafiya. Yanzu ba muka mari. Wato ka ji ɗabi'a irin ta mutanen daji. Mushaduwan tsinuwa. Wato ka cancanci zaki. Mushaduwan Bara tsinuwa. in maka addu'a maybe Allah bai iska. Allah kuma wa watsa tuna. Amin. Wakin tsatuna. Amin. Watar watsuna. Amin. Washanuka duk wadajina. Sama da shi zuwa fada. Sama da shi zuwa fada. Wale dururuwan shi. Wala ci Kai su fada. Ku danna subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin comedies ɗinmu ba tare da an cire muku ko kobo a cikin wayarku ba.